kuma ina kira gare ku iyaye, yana da kyau ku sa ido akan ƴaƴanku. ƴaƴanku ƴan mata na yin shiga ta tsiraici, ƴaƴanku ƴan mata na yin ɗinkin riga wanda su da za su fito, shi yasa yawancin maza ke sha'awarsu a waje. Kuma iyaye yana da kyau ku sa ido akan ƴaƴanku ƙanana kuma duk inda ƴarki za ta je ko ɗanki zai je namiji, tunda fyaɗen nan ba akan ƴaƴa mata ƙanana ya tsaya ba, hakan ƴaƴa maza ƙanana ana yaudar su, ana cutar su, ana ɓata musu rayuwarsu da halittarsu. Ku fito ƙuru-ƙuru, yanzu ba irin damu ne na da ba, ku gaya wa ƴaƴanku gaskiya. Mu a da iyayenmu in za su mana faɗa sai su ce karki iskanci da namiji, kaki bari namiji ya iskanci da ki. A'a, yanzu ce ake kakki bari gindin namiji ki shiga gindinki, kakki bari namiji ki saka hannunki a cikin gindinki, kakki bari namiji ya taɓa nonanki. Direct ake gaya wa yaro saboda ba su san cewa wai private part ɗinki ko kuma san cewa wai halittar da Allah ya miki ba. Yanzu ba ɓoye-ɓoye, kiri-kiri kake gaya wa ƴaƴanka, kake bari namiji ya ɗauke ki kan cinye ki, kake bari namiji ya baki kuɗi ko alawa ya gare ki. Kuma ku lura da ƴaƴanku wurin cin abincin, ɗan ke ci ƙoshi kika bashi alawa naira ɗaya naira biyu, ba zai je ya kwaɗayi na maƙota ko na wani wuri ba. Saboda ka iyaye ma kuma yana da kyau ku sa ido kan ƴaƴayenku. Ba wani ƙanin babanki ko ƙanina a amince masa, babu barin jira ƴaƴanki ki ce wai su zauna da ƙanin ubansu a gida ko ke ƙaninki a gida, babu. Duk irin wannan ma shedan na gittawa.